Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Yau dai shine fita ta 12. Manufar shirin wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas, Mustapha Ibrahim Kaliya, Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. Masu bibiyar shirin shugabanci a demokuraɗiyya, idan za ku iya tunawa a makon da ya gabata, shirin ya ɗauko batu tiryan na Dr. Nasir Aminu wanda aka ji ya warwatse baki dalla-dalla akan yarjejeniyar Samowa har ya zuwa batun karyewar darajar naira rugurugu a Najeriya, wanda ke ƙara haifar da koma baya kuma yana ƙara jefa 'yan ƙasar a cikin halin la haula wala quwwata. Sai dai a sa'ilin da yake feɗe wannan batu ne sai lokaci ya mana kancal, inda shirin ya alƙawaranta muku cewa a mako mai zuwa zai kawo muku ci gaban batutuwan. To ga dai yadda Dr. Nasir Bashar Aminu ya ci gaba da rattabo batutuwan nasa kamar haka. Kan mu manta muna da basussuka da dama, shi ma sai mun ƙara biyan bashi, kuma kan mu manta dan aka muna tsotso mai da yawa. Yanzu gangaman da muke tsotsowa miliyan 1 da kusan da 100,000 ne ko da 200,000 ina ganin sanda aka yi magana ranar shekaran shi na ɗaya. To da kafin lokacin sanda daraja naira muke tunanin ma tana da daraja mai kyau, muna tsotso mai ne wajen ganga miliyan 2 a rana ko fiye da haka. Amma yanzu an kashe, an rage ta rabi, saboda haka yanzu dala ta yi tsada, ta yi wuyan samu, yadda ta yi wuyan samu. Sannan kuma ba a muna bukatan abinci da yawa ga tsaro da sauransu. An kulla boda, abin da muke nomawa bai kaiwa, saboda haka abubuwa na tsada, sai an ƙara shigo mana da shi. Saboda haka yanzu muna neman dala da yawa da za mu rika shigo da kayayyaki da yawa. Ga kuma ita babban bankin Najeriya tana ta ƙara, saboda in ana neman dalan sai ta yawa. Dama abin da zan ce kenan, wato da zaran muna buƙatar neman ƙarin neman dala, da zaran kenan kuɗin darajar naira na sake faduwa, sai ta ƙara buga mana kuɗi, sannan ta ƙara, to ana ƙara buga kuɗin naira ne ke ƙara. To kamar a wannan mataki, matsayinka na matsayin tattalin arziki, kamar meye mafita inda za ka ba ma ita gwamnatin shawara don a samu mafita? To mafita a yanzu wanda za mu duba tun shekaru da suka wuce, a ce kamar kusan shekara 26 suka wuce har karkashin zamanin Buhari, ko da sanda su majalisar ɗinkin duniya wanda da bankin lamuni da suka zo suka ce a karya darajar naira ko canjin dala a bar ma 'yan kasuwa ne su rika sawa, ba wai gwamnati ba ne za ta rika sata. Duk tun zamanin Obasanjo, Allah ji kanshi, Musa Yar'adua, Jonathan, har Buharin ma da ake tunanin ya sa abu ba ta kyau ba, shi ma kanshi bai biye musu abin da ya kamata ba. Kuma su wa'innan kasashen da suke turo mana, ai wani dan Indiya ne kwanan nan ya koma shine shugaban bankin duniya na Najeriya. Ba Indiya ba ta haka, amma sun zo sun ce mana ni haka. Yanzu sabon shugaban bankin duniya dan Senegal ne, Senegal sefa take amfani da shi, ba ta haka, sefa take amfani da shi. Yanzu sefa ta fi naira daraja, kuma yanda bayan hawan sabon shi wannan matashin Basiru na Senegal kwarai. Wato shugaban bankin duniya na Najeriya dan Senegal ne yanzu. Ba zai je Senegal ya ce a yi wannan haukan ba, amma mu ya san illan. Amma kuma sun zo suna cewa ga yanda za a yi, ga yanda za mu ci gaba da karya da amma Dr. Nasir, me yasa shugabanninmu suke karɓar irin waɗannan shawarwari na kamar ƙasashe na Turai da su bankin duniyar
bayan an san cewa ga illar da zai ma tattalin arziki ƙasa? Ba zan ce na shiga zuciyarsu ba, amma a yanda muke gani akwai son zuciya a cikin harkan, sannan kuma akwai rashin fahimta. Saboda in muka kirga akwai masu ba su shawara wanda mafi yawansu ba su da sanayya na kan tattalin arzikin ƙasa, musamman na ƙasa da ƙasa. Mafi yawansu masu shawaran su ma sukan biye musu ne kawai su gaya musu yaya za a yi mutane su karɓi wannan magana, maimakon ai tunanin yaya zai amfani jama'a mutane. Saboda haka kullum suna fitowa ne su ce ga dalilin abun da ya fito mai kyau, sai an musu cece kuce. Kamar zan baka misali, akwai wani kuɗi da aka fito da shi, sai ka dan taimaka min, cyber security levy, wato batun tsaron wato yanar gizo-gizo da ake magana yadda za a tsare kuɗin da aka ce za a dinga ciccire daga mutane kwanaki yan ƙasa, amma daga baya gwamnati ta ce ta janye domin tsaron wato abin da ya shafi tafiyar da abubuwa ta yanar gizo. Yawwa, to kaga wannan ma ai abu ne wanda ba hankali ba zai kuma ma jama'a illa, wanda da aka duba mu da muka duba kusan naira triliyan 7 za su rika karba a duk shekara. Wannan ma da muka daga 'yan ƙasa da sunan inganta tsaro a intanet. Kuma wanda kowa yana da nashi irin tsaron yanzu, bankuna suna da nasu tsaron da sauransu. To amma banda an yi ƙaran an kuma tabbata an gane wayansu, wannan akwai son zuciya ne akai, kuma za a miƙa ma wani bangare ne wanda ma ba kuma tsaro da ofishin mai baiwa shugaban shawara kan harkokin tsaro wato NSA. Yawa, wanda kuma bai ma da hurumin ma kasafin kuɗi da sauransu haka, sai suka cire. To babban matsalan wannan sun ki yadda su ji shawara, saboda shi shugaban ƙasa yana ganin babban abu da ya yi guda biyu shine cire tallafin mai, wanda mun san akwai yarjejeniyar da ya yi da bankin duniya, kuma an karbi wannan bashi, in ba haka ba za a ce an saba ma wannan bashi da aka dokan yarjejeniya da aka yi, da kuma ita hada wannan kan kuɗi da na kare darajar naira da aka yi na unification of exchange rate kenan. To inda zai haƙura ya ce tunda wannan su ne babban abubuwa da ya yi kuma ba sa aiki, to sai ya haƙura kamar yadda yake ta haƙura da sauran abubuwa. In ya haƙura, hankali zai zo mishi, kuma na ƙasa za a natsu. Saboda yanzu darajar naira ba wanda ya isa ya san darajar naira, kuma ita in ana harka, shi yasa masu kawo hannun jari daga ƙasan waje suke dan jinkirtawa, suna son dan duk wanda zai shiga maka harka, ba wanda zai so ya kira ka ya tambaye ka nawa ne kudin biran nan, ka ce mishi naira 5. Kai batun magana masu shigo da hannun jari, kwanaki naji wani masani irin kan tattalin arziki yake cewa shekara ɗaya da ya gabata kusan maimakon a samu ƙarin masu shigowa masu zuba hannun jari a Najeriya, kusan ma da dama ma sun fice saboda ba su da tabbaci na ci gaban ɗorewan tattalin arzikin ƙasar. Abin kenan, saboda duk wanda yake son ya harka yana son ya tabbatar da kuɗin da zai harka da ita tana da tabbaci. Yau in ka gaya mishi farashi zai tabbata ya zama gobe ne, akwai jibi tana nan, kuɗin bai canza ba gobe jibi gata haka. Amma bayan da za a yi ka kira ka ce nawa ne wannan biran yau, a ce maka naira 5, ka ƙara kira nan da awa 2 a ce maka naira 10. To ba wanda yake son ya shigo haka, shi dan mai hannun jari ya zo ya riba ne. To kuma riba bayan da za ka shiga kasuwanci ba ka da hasashen ne za ka iya samu a ciki, ko za ka shiga ko za ka fita. Shi yasa kuma ake ta ganin maimakon ma a shigo da hannun jari, manya-manyan kamfanoni fita suke, har da manya-manyan kamfanonin mai sai ƙara fita suke. Daga akwai Exxon Mobil, akwai Shell su ma da suke canzawa da daman su, kada a yi maganan na harkar lafiya. Kamar da Nasir Bashir Aminu, idan gwamnati bata dau matakai ba, tunda yanzu ya tabbata irin waɗannan kamfanoni suna fita, yaya makomar tattalin arzikin Najeriya zai kasance nan da wasu shekaru kenan? To ba abin fargaba ba ne, saboda
wannan irin hali da shugaban kasa ya dauko ba kan shi farau ba so kada mu tunanin ba kan shi farau ba, amma an ce in kana son ka koyi ɗabi'a ka koyi ne kyau. haka akwai kasashe kamar irin su Venezuela, akwai su Colombia koko su Argentina, wanda Argentina ma yanzu shi ma mai mulkin Argentina shi ma yana nan yana biye ma yanda Najeriya take har kuma kasan ita ma ƙara rudewa take yi. To Allah kaɗai da ya san yadda za a yi, saboda mu a yanda muka yi hasashe ba a ma fara jin wuyan cire tallafin man da aka yi shekara ɗaya da ta wuce ba, har yanzu so mun taɓa ne. Duk da halin da ake ciki na kunci da ɗanɗan. Ai har yanzu so mun taɓa ne. In ba an har yanzu kawai ɗan firgici ne kawai kafin a ce a fara jin wannan halin cire wancan tallafin mai, da kuma saboda in ka duba yadda aka juya aka canza akalar tafiyar tattalin arziki yawa da kuma canjin naira, an karya darajar naira da kusan kashi 50 cikin 100. To bashi ko ruwan bashin da za a biya, in aka ce maka za a biya interest rate kenan bashi da ruwa na kaman 1% kashi daya, to sai ka hada kuma da wannan karya darajar naira da aka yi na 50 cikin 100, wani da haka kashi 51 kenan za ka rika biya kudin ruwan bashi kawai da za ka rika biya na zuwa kasashen waje. Saboda haka duk abin da aka tara shi yasa zaka ji an matsa kowa da mai kudin da mai mare halin ana cewa kawai a ta karban haraji, saboda wannan harajin ne za a rika amfani da shi ana biyan basu suka. Kudin man da ake biya, kudin man da muke samu kusan zai zo ya kasa biyan wannan basu sukan, saboda haka za mu kare ne muna karban bashi mu biya bashi kuma a wannan lokacin aka zo za a fara magana, za a fara jinginar da kadarori ne na gwamnati kamar airport haka koko asibitocinmu koko makarantunmu. Mun gani yadda da aka cire tallafin jami'o'i, an cire tallafin wutan lantarki da sauransu. So in aka tafi haka za a yi ta tafiya, ana kullum gwamnati tana cire hannunta saboda tana tunanin tana ga ba za ta iya jurewa ba. Amma kar mu manta su kuma ba sa jin shawara, saboda su suna kokarin su biya ma kansu bukata ne. Shugaban kasa na son ya sai jirgin sama na dala miliyan 100, ya sai jirgin ruwa kusan biliyan 5 ne ko na manta dala wajen biliyan 5. To ga motoci da ake siyan ma miliyan 160 'yan majalisa. To wanda in aka duba duk in ana maganar cire tallafin mai menene ba za mu iya biya ba, da wa'annan kuɗaɗe in aka kirga ya ishe mu rika biyan tallafin man Najeriya na shekarun nan. Duk kuma an yi hasashen an duba an gani. Wato dai da za a mai da tallafin man fetur din nan, kila da za a iya sake wani sauki ga al'umma. An yi tallafin mai fa ba a cire ta ba. Shi tsohon minista ne ci yanzu a cikin kamar sati wata biyu haka ko sati 7 da suka wuce ya fito ya ce har yanzu ana dan biyan tallafin mai. To amma da ya kamata kusan kullum man kuma na tashi yana sake tsada kowane lita, wani waje 800 wani zama 900 da wani abu kusan 1000. To yanda suka canza yanayin canjin naira ne na shuga da dala, canjin dala, shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan yadda suka karya canjin dala, sun hargitsa abin ne, sai ka ga abin kamar 'yan koyo ne ba su da tunanin yadda gwamnati yadda ake tafiyar da gwamnati. Kamar yadda dai bayan da kai ta farko, kamata yi kamar gwamnatin ta natsu, ta samo ƙwararru masana tattalin arziki, ta zauna a bada shawarwari, a yi nazari kafin ma a fara aiwatar da su. Haka ake yi, kuma ko a bankin duniya ni na yi magana da wasu mutanen bankin duniya sun ce ai ko da za a cire tallafin mai, wannan ina gaya maka bai wuce sati 2 da muka yi magana da su ba, sun ce sai an fara bada agaji ga jama'a ga baki ɗaya, an sanar da su yadda ko da abin ya zo abin ba zai zo musu farga a lokaci da ba su jira daɗin sosai. Su jira to har yanzu fargan ne kawai, firgicin ne, ba a fara jira daɗin ba. Da jin waɗannan batutuwa ya zama dole ɗan Najeriya ya farkawa da wuri ba kuma fargar jaji ba, domin dai waɗannan zinaren jawaban na Dr. Nasir Aminu ya sake haskawa al'ummar ƙasar cewa lallai fa akwai jimbirin matsalar da ke sake jefa 'yan Najeriya cikin halin ina za a saka
haka ba a ma san ina aka dusa ba, sannan kuma ba a san ranar fita daga cikin wannan matsala ba, kamar yadda dai aka ji a cikin jawabin nasa da yake cewa raɗaɗin cire tallafin man fetur wannan ma fa so min taɓi ne domin 'yan Najeriya ba su ji komai ba, amma dai duk da haka ba a fatan a ƙara matsawa ciki a cikin irin wannan yanayi na halin tsaka da 'yan ƙasa ke ciki. Wasu dai sun hau dokin naƙi na cewa fa lallai sai sun yi zanga-zanga don nuna gwamnati cewa fa al'umma na cikin tsomomuwa. Ko shin wannan batun zanga-zanga za a kai ga gaci? Duba da cewa ana ci gaba da samun rabuwar kai a daidai wannan lokaci, wasu na ganin cewa wannan zanga-zanga ita ce mafita, amma kuma wasu na cewa fa a dakata, inda malaman addini suka yi suka shigo ciki, yayin da wasu suka rika jawo ayoyi suna fassara cewa fa kada'an cewa wannan zanga-zanga haramun ce, inda wasu ke cewa wannan zanga-zanga babu ma hurumunta a cikin addini. Kundin tsarin mulkin ƙasa ake bi na dimokuraɗiyya, kuma a kundin tsarin mulkin ta halasta. To sai dai kuma mu namu ji da gani ya rage ga 'yan Najeriya, shin zanga-zangar ita ce mafita koko a dakata? Za mu ji ra'ayoyin waɗansu al'ummar Najeriya akan wannan zanga-zanga a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin, sannan mu kwankwasa wa 'ya'yan jam'iyyar PDP halastattu su tofa nasu albarkacin bakin kan wannan batutuwa daidai wannan lokaci. Babu abin da ke ƙara ɗaukar hankalin 'yan ƙasar sama jannati da ya wuce wannan batu na zanga-zanga. Me 'ya'yan jam'iyyar PDP za su tofa sakamakon a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an yi masa irin wannan zanga-zanga ta tallafin man fetur ko kuma juyin juya hali. Ku be mu cikin sabon shirin na shugabanci a demokradiyya a mako mai zuwa don jin ra'ayoyin al'ummar da kuma yadda za ta kaya. A nan shirin zai daddage ya dasa aya abinda aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir